Kirupto, Kirupto, Kirupto. Ba zan yi shirme ba, ba zan yi wasa ba, ba zai yi inke hanya ta arziki na ba. Na kalli matsayina na ajja. An gaya da ƴan kiripto, matan kudan ƴan kiripto, matan kiripto, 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 kiripto. Ba zan yi shirme ba, ba zan yi wasa ba, ba zai yi inke hanya ta arziki na ba. Na kalli matsayina na ajja. Sannu me haka? Tashi gaban guri, tashi gaban guri. Ina zo neman zama. Tashi gaban guri, tashi. Zan zama dan gwata kanin bakin banza kake yi. Kai kan banza kake yi wannan. Kai kake ganin kai tana sanan zaka kudi da wannan abin. Sai na fi dan gwata kudi. Dan gwata zaka ba kudi. Alƙwarin sai na fi dan gwata. Wannan zaka dan gwata kudi. In kana bakin ciki ka tashi. Ya mun bakin ciki ana. Tashi kana aikin yi ne. Allah da baka da aikin yi. Da kiripto zan sai unguwar ku gaba daya da kiripto ina ga maka alƙur'an sai na aure da ƴan matan ku baka da aikin yi sai ka je ka karanta da kiripto zan gina unguwar ku gaba daya God have mercy upon us. No. Yeah!